labaran barka da asuba. To za ji cewar kungiyar ma'aikatan kananan hukumomi ta ƙasa ta yi barazanar tafiya yajin aiki sakamakon yadda gwamnatocin jihohi ke wa kananan hukumomi katsalandan a Najeriya. Gwamnatin jihar Kaduna ta musanta rahotannin da ke cewa za ta hukunta iyayen ɗaliban da aka sace sakamakon tattaunawa da 'yan fashin daji. Hukumar jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa ta haramta wa iyaye zuwa wuraren da ake rajistar jarabawar UTME a faɗin Najeriya. Da ƙetare ƙasar Guatemala ta hana baƙi da suka fito daga ƙasashen Brazil da Burtaniya da ƙasar Afirka ta kudu shiga cikin ƙasar ta. Musaro assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Asabar. Daidai kenan da 5 ga watan Ramadan 1442 bayan hijira ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara 17 kenan ga watan Afrilu na shekara 2021 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokin aiki Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce bata taɓa yin barazanar gurfanar da iyayen ɗalibai guda 39 da aka sace a kwalejin nazarin gandun daji ta ƙasa da ke jihar ba. A wata sanarwa da kwamishina a ma'aikatar tsaro da kuma kula da al'amuran cikin gida na jihar Samuel Arwan ya fitar. Ya ce labaran da wasu kafafen yaɗa labarai ke cewa gwamnati ta ikirarin gurfanar da iyayen ɗaliban sakamakon tattaunawa da 'yan bindiga daɗi zuƙi ta mallace. A cewar kwamishinan, sanarwar da gwamnati ta bayar na gargadin tattaunawar da 'yan ta'addan an yi ta ne da farko ga wasu mutane da aka gano waɗanda ke ƙoƙarin zama jakadun gwamnati domin tattaunawa da 'yan fashin daji. A ruwan ya jaddada cewa gwamna yan rufa'i zai ci gaba da yin aiki tukuru har sai an kawo ƙarshen matsalar satar mutane da kuma sauran aikata laifuka a jihar Kaduna. To a wani bangaren kuma cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da kuma wayar da kai ta ƙasa Chrysler ta yi alƙawarin cewa ko kuma ta yi Allah wadai kenan da matakin da 'yan sandan ƙasar nan ta ɗauka na kama shugaban tsara muradun gina ɗan adam da ci gaban muhalli ta ƙasa Olarawanjo Siraj. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Ibrahim Zikrullah ya fitar ya bayyana cewa Mr. Olarawaju wanda ke fafutukar neman wa ƙasar nan haƙƙinta a badakalar mai ta Malabo an kama shi ne biyo bayan wata ƙara da tsohon ministan shari'a na ƙasa Bello Doke ya shigar. Tsohon ministan shari'ar wanda ke fuskantar shari'a a nan Najeriya da kuma ƙasar Italiya ya yi zargin cewa Siraj na ɗaya daga cikin mutanen da suka samar da takardun bogi domin ƙalubalantar sa shari'ar da yake fuskanta wata kotun Milan da ke ƙasar Italiya. Cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da kuma da kai ta Chrysler ta bayyana cewa kamen da aka yi wa Siraj a matsayin wata 'yar manuniya ce ne wa yaƙi da cin hanci zagon ƙasa a Najeriya, tare da yin kira ga 'yan sandan ƙasa ta gaggauta sakin shi ba tare da ɓata lokaci ba. A nan kuma an alakanta matsalar shafi tsawon lokaci a zaune, wala a wajen aiki ko kuma wani wurin shakatawa a matsayin umul aba'isin da ke haddasa cututtuka a wasu bangarori na jikin ɗan adam, kamar kafaɗa da ciwon baya da wuya da kuma cutar sukari da hawan jini da dai sauransu. A hirar da wakiliyarmu Grace Igala ta yi da wani kwararren likita wanda kuma shine shugaban kungiyar kwararren likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa reshen asibitin kashi na Dala, Dr. Buba Ibrahim Babangida, ya ce ɗaukar tsawon lokaci a zaune na haddasa tarin wasu matsaloli ga lafiyar jiki, inda ya shawarci jama'a da su rika samun hutu a wanni da kuma kwashewa suna aiki a zaune domin rage tarin cututtuka da ke da nasaba da dadewa a zaune. To a wani bangaren kuma kungiyar ma'aikatan ƙananan hukumi ta bayyana cewa a yanzu haka akwai kusan gwamnati guda 9 da suke karkatar da kudaden ƙananan hukumi, wanda hakan ya saba wa ka'idar da hukumar kula da ma'amalar kuɗi ta ƙasa ta shimfiɗa a watan Mayun shekarar 2019. Duk da cewar kungiyar bata lissafa jihohin da abin ya shafa ba, amma ta yi barazanar tsayar da ayyukan ta baki da faɗin ƙananan hukumin ƙasar nan 774 idan har ba a biya masu bukatun su ba nan da kwanaki 30 masu zuwa. Da yake ba da wa'adin a wata hira da aka yi da shi a ranar Juma'a, shugaban kungiyar ma'aikatan ƙananan hukumi ta ƙasa Nalge Hakim Ambali ya da cewa mambobin kungiyar za su yi wa majalisar dokoki ta ƙasa da majalisun dokoki na jihohi ƙawanya domin nuna rashin gamsuwarsu da yadda gwamnati ke cutar da matakan ƙananan hukumi a Najeriya. Ƙungiyar ta kuma kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya samar da wata dokar zartarwa wadda za ta haramta wa kowace jiha wadda ta ƙi gudanar da zaben ƙananan hukumi damar ta sarrafe da baitulmalin ƙananan hukuminta. A bangaren tsaro kuma dakarun sojin ƙasar nan sun halaka akalla kwamandojin mayakan ƙungiyar 'yan tada kayar baya ta ISWAP tare da 'yan barandan su guda 18 a Damasak da ke jihar Borno.
mai magana da yawon rundunar Muhammad Yarima shine bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an kashe 'yan ta'addan ne a ranar Alhamis bayan da suke dawowa yankin domin daukar fansa sakamakon kisan wasu manyan kwamandojin ISWAP guda 12 a karamar hukumar Mabbar da ke jihar ta Borno. A cewar sanarwar, sojojin sun dakile wasu hare-hare guda biyu da mayakanta da kayar bayan suka yi yunkurin kaiwa garuruwan Gajaramda da Masak, inda suka kashe wani babban kwamandan kungiyar ta ISWAP mai suna Bukar Gana da wasu yaransa. Wannan cigaban na zuwa ne sa'o'i bayan da gwamnan jihar Babagana Zulum ya baiwa dakarun sojin sabbin motocin sintiri guda 12 cikin su hadda wata motar sauke domin inganta yakin da suke yi da mayakan ta da kayar baya. To wani bangaren kuma wasu 'yan bindiga sun kashe wani tsohon daraktan ilimi da kula da ayyukan bada tallafi a hukumar kula da ma'aikata ta karamar hukumar Dan Musa mai suna Yara Lawal a gidansa da ke yankin Dan Musa jihar Katsina. Wata majiya daga garin na Dan Musa ta ce 'yan bindigar sun yi diramekiya gidan Lawal inda suka yi yunkurin yin garkuwa da shi, sai dai kuma sakamakon turjewar da ya ta sa suka halaka shi lahira. A wani labarin kuma 'yan bindigar sun kashe mutane 3 a karamar hukumar kankara na jihar Katsina, yayin da mazauna garin da kuma 'yan banga suka kashe 'yan bindiga sama da guda 30 a wani hari na daukar fansa da suka kai. Hukumomin 'yan sanda a jihar Oyo sun tabbatar da sakin wasu mata guda 3 da 'yan bindiga suka sace a yankin Onipe da ke kan hanyar Ibadan zuwa Ijabode. A wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar Adewale Osifeso ya fitar, ya ce matan da aka garkuwa da su a ranar Litinin an sake su ne sakamakon matsin lamba da aka yi wa masu garkuwar bayan tseguntawa jami'an 'yan sanda da mafarauta da kuma 'yan banga ma boyarsu. Daga nan rundunar ta yi kira ga mazauna jihar da su bayar da sahihan bayanai akan duk wani bara gurbi ga hukumomin tsaro domin daukar matakin da ya dace akan lokaci. To daga bangaren na tsaro sai ko mu koma ga shanin ilimi a kasar nan, inda magatakardar hukumar jarabawar shiga manyan makarantu ta kasa JAMB Farfesa Isaac Olayede ya umarci dukkanin cibiyar rubuta jarabawar da ke fadin Najeriya da kar su sake barin iyaye ko kuma masu daukar nan waɗanda za su rubuta jarabawar shiga wurin da ake rajistar rubuta jarabawar ba ta da bata wani lokaci ba. Wata sanarwa dauke da sa hannun kakakin hukumar JAMB reshen birnin Ilorin Hassan Lawal taro ya to Olayede yana cewa an dauki matakin ne sakamakon cunkoson da aka samu wuraren rajistar jarabawar a jihar Kwara, wanda kuma hakan ya karya ka'idojin yaƙi da annobar corona. Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Radio tashar Hausa Zallami sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin mu na Facebook a Arewa Radio 93.1. Kazalika mai sauraro na damar bayyana ra'ayin sakan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 0908726715. Yanzu mai sauraro za mu tsallaka kasashe na ƙetare farawa da nahiyar Afirka, inda aka rantsar da shugaban kasar jamhuriyar Congo Denis Sassou Nguesso domin ci gaba da kasancewa a matsayin shugaban kasa, inda zai kwashe tsawon shekaru 5 a nan gaba. An sake zaben Nguesso a ranar 21 ga watan Maris bayan da ya samu kaso 88.4 na ƙuri'un da aka kada, wanda hakan ya zama nasara ta 4 a jere da yake samu tun daga shekarar 2002. Shugaban kasar ɗan shekara 77 wanda ya shafi sama da shekara 36 akan karagar mulki, a jawabinsa na farko da yi ya ayyana matakin ba sani ba sabo akan yaƙi da cin hanci a ƙasar. To a sauran sassan duniya kuwa kasar Guatemala ta hana shigar baki waɗanda ba su daɗe da zuwa ƙasashen Brazil da Ingila da ƙasar Afirka ta kudu cikin ƙasar ta ba a ƙoƙarin da take na yaƙi da corona. A jiya ne shugaba Alejandro ya ce matakin zai fara aiki daga yau Asabar kuma zai wuce har zuwa ranar 30 ga watan Afrilu, wanda hakan zai shafi masu yawon bude ido da suka je kasashen a cikin makonni 2 da suka gabata. Ya lura da cewa a cikin kwanaki 5 kadai an samu mutane 5,813 da suka harbu da annobar ta corona a fadin kasar da suka gabata. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Sakamakon ci gaba da hauhawan farashin kayayyaki da ake samu yanzu haka, kungiyar masu masana'antu ta ƙasa ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta bada fifiko na musamman ga kungiyar masu masana'antu ta ƙasa a bangaren bayar da canjin kuɗaɗe na ƙasar waje da kuma basu lamani. Shugaban kungiyar masu masana'antu ta ƙasa Mr. Shegun Ajayi Kadir shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Juma'a. Ya lura da cewa bangaren masana'antun ya taimaka wa cigaban tattalin arziki da kaso 1.51 cikin 100 a rubu'in ƙarshe na shekarar bara. Kadir ya jaddada cewa hauhawan farashin kaya da ya kai kashi 18.17 kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewar an samu a cikin watan da ya gabata
ba zai taimaka al'ummar kasar nan ba da kuma ci gaban tattalin arziki kasa matakar aka ci gaba da hakan. A don haka ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara samar da tallafi na musamman ga bangaren masana'antu domin samun ci gaban da ake bukata a kasar nan. Za ku saurari labarin wasanni. To a bangaren na wasanni, gwamnatin jihar Nasarawa ta musanta rahotannin da ke cewa wasu daga cikin 'yan tawagarta da suka halarci bikin gasar wasannin motsa jiki ta ƙasa a jihar Edo sun ji rauni, sannan kuma wasu daga cikin su sun ɓace bayan da wasu 'yan bindiga suka farwa motar su. A wata sanarwa dauke da sa hannu mai magana da ma'aikatar matasa da cigaban wasanni ta jihar Nasarawa H. Amos, gwamnatin jihar ta tabbatar da kaiwa motar 'yan wasan hari, sai dai kuma ta ce babu wanda ya ji rauni ko kuma ya bata sakamakon wannan al'amari. Daga nan hukumar ta nemi ya bayyana cewa wasu mahara sun yi da kakin soji ne suka kai wa tawagar hari a ƙauyen Akeloku da ke kan hanyar babbar makurdi zuwa Lafiya, sai dai kuma jami'an tsaro da ke rakiyar tawagar sun fatattaki 'yan bindigar ba tare da bata lokaci ba. Sai kuma hasashen masana yanayi. Da ranar yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa kibiyar ke jihar Kano zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 38, yayin da Gombe zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 38. Jalingo da ke jihar Taraba da kuma Sabon Birni da ke jihar Kaduna za su kasance a cikin yanayin gajimare jifa-jifa akan ma'aunin Celsius 34. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Yenagoa da ke jihar Bayelsa da Akure da ke jihar Ondo za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 26 da 29. Yayin da Nsukka da ke jihar Enugu zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 29. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Freetown da ke kasar Saliyo zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 29. Yayin da birnin Dakar da ke kasar Senegal zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 24. Misaro iyakar abin da ya samu a cikin labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu. Tun da farko an ji cewa kungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa ta yi barazanar tafiya yajin aiki sakamakon yadda gwamnatocin jihohi ke yi wa ƙananan hukumomi ƙasar London. Gwamnatin jihar Kaduna ta musanta rahotanni da ke cewa za ta hukunta iyayen ɗaliban da aka sace sakamakon tattaunawa da 'yan fashin daji. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa ta haramtawa iyaye zuwa wuraren da ake rajistar jarabawar UTME a faɗin ƙasar nan. Daga ƙetare kuwa ƙasar Guatemala ta hana baƙi da suka fito daga ƙasashen Brazil da Birtaniya da kuma ƙasar Afirka ta kudu shiga cikin ƙasar ta. Ba don tsawo ake ganin wata ba. Karin maganar kenan a wannan rana ta asabacin karshen mako. To a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa rediyo mita 93.4 zangon FM, sai kuma Fidelia Aguncha wadda ta shirya labaran a wannan safiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa rediyo a zangon FM.